ban yi fim ɗin da za a ɗauko 50,000 ko 20,000 ko 30,000 abin ba, bare in tanadin wani abu. Na je fim ɗin nan za a bani 5,000, 3,000, 4,000. Yanzu yau ɗin nan na je shutin, wallahi 2,000 aka ban. Batun biyan Ladi Cima 2,000 a fim, Ali Nuhu da Falalu Ɗorayi sun yi martani. Da ƙarshe da ta yi ƙarin haske akan abin da ta faɗa. Ku biyo mu domin jin yadda abin ya kasance. Jama'a da dama a shafukan sada zumunta musamman Facebook da Instagram na ta cece ku ce kan wasu kalamai da ɗaya daga cikin 'yan wasan Kannywood ta yi na cewa ana biyan ta naira 2,000 zuwa 5,000 a duk lokacin da ta yi fim. A hirar da BBC ta yi da ita daga cikin shirin daga bakin mai ita, Ladi Cima Haruna wadda aka fi sani da Tambaya ta bayyana cewa ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ta kasa mallakar muhalli shine tun daga lokacin da ta soma wasan kwaikwayo a zamanin mulkin Yakubu Gawon bata taɓa samun kuɗi a dunkule 20,000 ko 30 ko 50 idan ta yi fim ba. Wannan batun na ta tayar da kura a shafukan sada zumunta inda jama'a ke zargin daraktoci da kuma sauran masu ruwa da tsaki harkar cewa ba sa kyautata wa 'yan wasa. Mai daraktoci da furdusoshin Kannywood ke cewa dangane da wannan lamari BBC ta taɓa wasu daga cikin daraktoci da furdusoshin Kannywood kan ikirarin da Ladi Cima ta yi kuma sun yi mana ƙarin bayani. Falalu Ɗorayi na ɗaya daga cikin manyan daraktoci a Kannywood kuma yana ɗaya daga cikin daraktocin da ke saka Ladi Cima a cikin fim. A cewar sa ya yi mamaki dangane da kalaman Ladi Cima inda ya ce tun da yake saka ta a fina-finai bai taɓa biyan ta ƙasa da 20,000 ba, inda ya ce yana biyan ta 30 zuwa 40. Ba a yi kwana 10 da ne aiki da ita ba kuma abin da na bata shine naira 30,000, in ji shi. Ya bayyana cewa a girma irin na Ladi Cima da yadda ake kallonta a matsayin kaka a Kannywood babu wanda zai biya ta hakan idan ba yara ƙanana waɗanda suke tasowa ba. Falalu Ɗorayi ya bayyana cewa bai taɓa samun matsala da ita ba, hasali ma hakan kawai takan kira ni ta ce wane ya bani kuɗi ta yi mani godiya, ta kuma ce na kira shi ne mishi godiya, in ji shi. Ya ce haka kawai idan mutum ya mata alkhairi tana kiransa ta faɗa masa, inda kuma ya ce a lokacin tana samun matsalar muhalli ta samu kuɗi daga wurin 'yan Kannywood sun fi miliyan guda. Ya bayyana cewa ko a fim ɗin Gidan Badamasi ta yi masa sim 5 inda ya biya ta 40,000. Haka zalika BBC ta tuntuɓi Ali Nuhu inda ya ce ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, kuma a cewarsa ko aikin da ta yi masa na ƙarshe a fim ɗin Alaƙa 40,000 suka biya ta. Ya bayyana cewa bai kamata ta yi musu kuɗin goro ba duk da cewar akwai masu biyan jarumai 5,000. Kasan wasu suna yi wa jama'a yadda suka ga dama ne, wani sai kaga ya kyautata maka, wani kuma kaga bai kyautata maka ba. Ya kamata idan mutum yana yin bayani ya dinga bambancewa, ya ce wasu suna kyautata mana ya kuma ce wasu ba sa yi, in ji Ali Nuhu. Ali Nuhu ya ce kalaman da Ladi Cima ta yi sun sa masa zagi sosai a wurin jama'a domin fit ɗin baya-bayan da ta yi tare ta yi da shi. Ali Nuhu ya ce bai ga laifin ɗan kallo da ke zaginsa ba saboda watakila bai san yadda abin yake ba. Sakamakon irin cece-kucen da wannan lamarin ya kawo, BBC ta sake tuntuɓar Ladi Cima ta ce mutane ba su fahimci kalamanta ba. Duk da cewa akwai fina-finai da ake biyan ta 2,000 zuwa 5,000, akwai furusoshin da sukan kalli darajar ta su yi mata alkhairi a fim. A cewar ta bata taɓa kallon furusa ta ce masa ga abin da zai biya ta ba. Ta ce akwai 'yan Kano da suke kyautata mata a koyaushe kamar su Ali Nuhu da Falalu Ɗorayi da Hadiza Gabon da dai sauransu. Ta ce Ali Nuhu yakan je gidana ya yi mana alkhairi kuma babu abin da bai yi ba. Haka kuma ta ce Hadiza Gabon a kwanakin baya ta ba ta kyautar naira 300,000 a cewar ta. Gidan take ci a yanzu 'yan fim ne suka yi mata bayan matsalar ta shiga a kwanakin baya. Huta saboda na yi ritaya, ina so in dan huta kuma. Kai gaskiya ba zan iya kirga su ba, gaskiya
wallahi ba zan iya ba. Daga Kaduna zuwa Kano zuwa yanzu da aka kafa Kannywood, gaskiya ba zan iya kirga su ba. To ai bakan da miya ta yanzu na gaya miki ita, watakila ba za ki iya nemo ta ba bare ki nuna wa mutane. Wallahi ba za ki iya ba, saboda fim din da na yi wanda na daura wa Malam Mamman Zani, wanda ya sa aka daki mutum a gona, ya zo ya ɓoye a cikin gida, na yi ya fita, ya ce ba zai fita ba. Shine da doron mage da alkali da ɗan sanda sai aka ce an ba su waranto ne ko wane ne su zo su shiga gidan. Shine da na ji sun zo, shine na ce da shi to barin maka dabaran mu ta mata. Shine yana ɗauko rigata yaya da domiya da zane da ɗan kwali, sai na ɗaura mai, na ɗauko gyale sai na lulluɓa mai. Ya je zai fita sai doron mage ya ce da shi, ya ba Malam Mamman, ka yi baki na shiga gidanka kuma kai kana fita. Sai ya jifa da gyalen, ice wallahi sai alkali ya karbi shari'arsa an shigo mai gida. Kin ga yanzu ba za ki samu wannan fim din ba. Wallahi suna da yawa, babu abin da zan ce, wallahi sai godiya gurin Ubangiji. Allah na gode maka. Gaskiya doguwar tafiyar da na yi daga NTA Kaduna zuwa NTA Kano zuwa yanzu ta zo Kannywood, wala ban taba haɗuwa da matsala ba sai a bana wannan shekara na gamu da matsala wacce ni kaɗai ce na santa, amma daga baya tun na gaya wa al'umma, saboda sai da na nemi taimako Allah ya taimaka mu. Wallahi da yanzu nan na kwana a bakin bata. Matsalar gurin kwanciya, saboda lokacin ina yin aikin gwamnati, ina gidan gwamnati, lokacin da gwamnati ta buƙaci gidanta dole ne in tashin bata guri, ni kuma ban yi tanadin inda zan zauna ba. Kin ga dole na haɗu da ƙalubale kuma na haɗu da matsala. Wallahi na sha wahala ba ƙarama ba. Yanzu ma idan har na kuskura na tuna matsalar da na shiga, wallahi zan maki kuka. Allah. To aini lokacin da na fara fim zuwa kawo yanzu ban yi fim ɗin da za a ɗauko 50,000 ko 20,000 ko 30,000 abin ba, bare in tanadin wani abu. Na je fim ɗin nan za a bani 5,000, 3,000, 4,000. Yanzu yau ɗin nan na je shutin, wallahi 2,000 aka ban. 2,000 ce zan tara ta, ina da baki 7 a gabana wanda nake ciyarwa, mutum 7 nake ciyarwa a kaina, wannan dinnan da kika gani.